dau sakona. Kun ga farko da ni mai dace sunana, mawakin gugo da a ranar suna. Ku damƙe amana kana ji kanku, fannin ba wa junan ku kulawa na zaku. Ni buri na kullum na dala sai da ku, hakan za ya sani ma na ce ai sai da Sakina amarya yau muna bikiri, isa an gona ta abun alfahari. Gaisuwa ta zanayo gurin abban ango, Haji Sa'idu gwani guda sai da ɗai ɗan fillo. Ɗan fulanin ɗanka kunyarsa ta zo dogo, ka sanya shi abun da babu mai yi masa sulku. Rabbun Allah ya sa kai ma yayi ma, kar ya manta halacci ya ɗau zigaren gulma. Fatan nasara kullum kai masa baba, kar a ce ya faɗi kan idanun yan gulma. Ina amarya yau muna bikiri, isa an gona ta abun alfahari. Uban amarya Alhaji Sanin mu ɗan baiwa, godiya in ji Sakina ta ce na kowa. Ka cika burin shekara da shekararwa, gashi yau bikin su mai dace yayi takawa. Ta ce mi na gaishe da ƙawayen amarya, Aisha da Libabati Nafisa Gimbiya. Ta ce min mai dace kar ka manta Sadiya, dan ita din besti ce a dukkan lokaci. Ina amarya yau muna bikiri, isa an gona ta abun alfahari. Garzali Buda ya ɗauki nauyin waƙina, abokin ango gwani a dukkan aikina. Ya ce mun na cewa mai salati ogana, yana gai da Umar Shafi'u yayana. Ya ce mi na gaishe Mansa da Hamisu a ranar bikin gadan abun sai da su. Ya yi godiya dubu ya ce dan kafi su, waɗanda ba su so auren ga ai da su. Ina amarya yau muna bikiri, isa an gona ta abun alfahari. Alaikum jama'a, kamar yadda kuka sani sunana Yusuf Laziyo na Ladidi a cikin fim ɗin na Ladidi. Ina masoya kallon fina-finan Hausa, barkwanci, waƙoƙi da sauransu. Ku shiga Garzali Buda Online TV, za ku samu shahararrun bidiyoyi da su nishaɗantar da ku. Sannan ku danna mana subscribe, ta subscribe ku danna ƙarawa domin duk lokacin da muka saki abubuwa wai ku sanar da ku. Danna subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa ta yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora